mai magana jari fadar kai ne kada kan sharri ku saurara zaman garshe na zan furta ku zo ku daurance anas ne zan muku daurance wasa bai saukowa kasa ta shinye mai wasu lalitar mu amma sun danye kun Allah muta san yanzu ku bayan mai he da ganga za na aika sako karamci ne mutunta bako bilani sun fi kyau da boko da mun jira ake kwatancin rawaya idan ba ka sani ba sai kai tambaya hula ce ake kiran ni tagiya idan ba mutuwa ashe akwai zufa mai balli a gare ake ganin zurfa haba in mata ku bar batu ne yan papa kamar ta bawarin sanzi abin banza kawai da shi ake wasi su ko tarkace sai a ce da su kwanzi shi dai dan wannan gungumi dai ya karkata bidirwa mai gazan take kwarkwata kamar dai shirka kun ga mai ya bata a yau babu kamar maza wurin gulma da an baka saki ko sai ka san dama mai wauta ya kai in bato da bambarma kamar ni dai da wani bawa nan mace adam mai gona za a cewa san ka ci shi aljan kanka hankarewa ya bace din nisa da saji fa kansa zai dawo icen kota ake wasan sagen bawo dan kuka ga uwar saji fa zai jawo ashe shale da shi ake kafin ai daure ya ta wanki asaba azaba za a shawuta in an taba sai an san shi ruwa omo yake kumfa ga mai san inuwa ya zo shiga rumfa matarwa da gawa da dole sai shi fa masoya dole ni in zama gode muku ni ban san yin abin da zan bata muku a waki duk abin da zan kawo so ku bi wajen takardi domin duniya na jina ga kai fadi rawata dai bazar kuke ta kani kuna nan na ga wanda zai tanka ni ina guza na gan ku in har kun sani Anas A Ibrahim kun bi sunana wadan sun ku ba sare ne wa muryana din nisa da dare gaban sa kai rana samari ba su kyau da takunan gwada muna finci da gulmaki sa ai rada mu zauna lafiya galaukar ni fada katifa ita ce uwa wurin taushe kusan auduga ba kamar ta gullaushe kirare mu saka jikin mu ya gamshi shi jaki ya darar wadoki gardama ni balla sar madaci shi sai na zindama a waka ta zane sarga azinci rabu in na wani a dole sai na ci da yin addu'a na kawar da dukunci mawaka sun fice a fannin kirkira zaurance wanda ya shirin shafar sara idan